aka yi maka tambaya ka haye, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka, dukka amsa ka zama mutumin kirki dan aljanna, rayuwa ta yi kyau, to sai kuma wahsha ta dame ka, sai zama kai kadai ne a kabari, ba azaba amma kai kadai ne, ba daɗin zama. don ka gane cewa ɗayan ta ce ga annabi adam a aljanna shi kadai sai ta gallabe shi, ba ta da daɗi har sai da aka yi mishi mata, to balle a kabari. Ka kiyaye. So da haka wannan sallah sai annabi ya ce su ne za su taya ka zama, sallar ita za ta taya ka zama. To idan baka iya ta ba fa, in baka kula da ita fa. So da haka jama'a akwai babban aiki game da sallah, kowa ya ga cewa ya iya.